السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جماعه بركم ودو زون انت شاتام واتو مع البركه عبد السلام قال لا اذا يونيو هكون زرت كون انت شاتام كتيما كدنا مسس كلاب سنن كانا كدنا من قرروا دو من سامو نوتيفيكاسيون ده زارو من دو يو ان شاء الله زامو غرا مكو يند زاكاي كسامو كودي واتو انترنت ده كلن فيديو زا ابي شي ان شاء الله كوما زاكا دو كبيره لمن كان ده كيكي غندا كيكي لوكو كودي ده حنوك zamu ajiye muku description liam da description insha Allah daga kadar da sarar kadar nan zai kai ka saman suite ɗin amma idan kai yanda maka yanda ce mai yanda zan gwada masu ni ne to pretty simple itdz zaka shiga nan divide ga nan kana gani nan sama description nan ƙasa connection nan apropos de service abinda zai kama kannan inscription nan zaka shiga inscription ka shiga inscription misali ni community da jana daga na kuda shi su zan danna connection idan kana da shi zaka danna connection idan baka da shi kuma zai ce ma inscription ga yanan kasa kana gani inscription sai ka danna ka sa sunanka sunan babanka ko kuma ni ake cewa wani suna da wanda kake son kai itinize da shi idan ka sake idan ka taba hauda shi ma da zarar ka taba nan bayanan kana gani automatically zai kawo ma abinda ka saba budewa da shi community ja na saba bude ga shi kana yanzu zai bani ci dama ni connecting wani lokaci yana dan jima sannan yana dan dukkan lokaci sai ko wace rana za a baka bidiyo biyar waɗanda za ka kalla sannan da zarar ka bude kuma za ka samu sanki dolar daga sun kai ka trovin zuwa san daga wani lokaci kana a hedo su kana yi kamshi su ta western union ko kuma ta paypal da sauran suite da dama amma kai hankali lokacin da za ka bude wa ka dibi na bidiyo stage da zarar ka ce ka taɓa sai ka lura diga wani publicity nan kana gani to wannan publicity lokacin da ka son ka taɓa wani gori ko nan ko nan ko nan ko ɗaya daga cikin jirgin ɗin zai iya kai ka saman wannan suite saman wani publicity da kake yi ka so sannan kuma yana kai ko kuma yana aika ka sa dai fanda lokacin da ka taɓa shi ɗin amma sai ka ga saboda don ya buɗe idan ya bu kaddar na ya shiga ma publicity za ka iya kai in yoran publicity ka komo ka sake tabawa shina sai kana aika wani lokaci kana aika samu to tabawa 5 zuwa 6 kamin ka bude video guda saboda yana kai ka cikin publicity saboda su abinda tsanan interesting su tsanan in kana son ka yi video su a kaman publicity shine suka yi da su ma kama ana ba su ne suite din kama aikin su tsanan publicity aike shi tsanan publicity sanan video ka roka kin na YouTube ne da tuma na masu YouTube ne da ba su kontra da publication da zarar mutum ya son gani su ma za su samu wani abu dalilin da a suite ne ke cikin kuma suite ne mai aiki normal ma amma dan wa ina bai mai baka shawara kai kokari ka bude account paper di bana na da ka gana gani abin da gare ni sannan nan yana da dus bigil su sun takata dollar sannan da zarar bui rukun ka bude su yau sai kuma venti katarar za ka samu kudi su ka ga wannan video na da na ka abin an riga an ce mini set video disponible after inner entrance and with some count and second wasa da kuma zai na actualize kuma zai kuma inner entrance concept aga ya danganta da abin da yake cewa lokacin da kake shiga cikin yanzu misali bari gani in danna wannan dan dugo uku da kake gani na da saman ga kaga ya kana cikin wani publication wannan ba shi ne taba kuma sai na komo nan kuma in ce in taba shi yawa kaga nan ya shigo ciki yanzu misali ina so yanga man count kaga kuma inda kai yawa ya bani reference sannan nan inda zaka yi iri tablo de bord din kanan na da reference kan mu fare na shi kai sannan na profile ne ko profile ne kana son kai modify ko kuma kana son ga abin da ciki sannan nan retry ne kasa cd system sannan kasa
reconnect din sanannan apropos da suti din insha Allah ko taimaka ka ronan masallar da zaran ka kuma idan kana kullun zaka samu kaman semen kan wata gura zaka samu kalkishin kusance tare da Abdulsalam TV. Nagode.